Abu. Wato ni fa Abu. Ba ni da wani babban buri a rayuwata. Sai dai ga mun yi aure da ke mun haifi yara masu kamar ki sak. Shine na san zan gan su kyawawa. Fes da su. Ta yadda in sun fito gari ma za ki ga ana rububin su idan mata ne. Ba sai ya zama ana bin bokaye da yan bori kafin a sama musu mijin aure ba. Har ka bani dariya. Masu kyau kuma to ina kin yake bayan kafi ni kyau. Ai Abu, idan ana batun kyau, ni ba a sani a lissafi. Ba ne mutum in ji mutuwa. Ki kalle ki ba. Haka dai kace ni fa yanzu ban yarda ba, zolaya ta kawai kake. Ni ba ma wannan ba. Ni fa a burina na fi so idan muka yi aure. Mu haifi 'ya'ya masu kyawun zuciya irin taka. Mai cike da farin ciki da annashuwa. Ai duk wannan abubuwan kin fi ni. Kin san irin soyayya da nake miki? Soyayya ce irin ta hannu da ido. Kin san idan ido zai kuka, hannu ne yake tare masa hawayensa, shi yake goge masa. Idan kuma hannu ya ji ciwo, ido ne yake zubar da hawaye saboda taya shi ji mamun wannan abun da yake. Haka ne. Ni ba ma wannan ba. Ka duba mun karfe nawa. Kin san fa ba ni da agogo ko kuma dai amma kin san yanzu karfe nawa? Karfe fura da minti nono saura suga a haukan dawo. Wannan dai lissafi ne na gayu. To Kasimi ne? Ina so zan je gidan ƙawata da Allah. Zan je za mu gaisa mun daɗe ba mu haɗu ba. Amma fa na ka ɓata rai ba fa daɗewa zan ba. Ba na so daidai da sakan ɗaya in rasa ganin ki a idona. Don wallahi sai kiga ina ganin wani dindimi. Domin ni da hana na ganin ki. Wara a je cikin gonaki na garin na kwace guda 2. Sa'a ya kawo. Ka kwace gonaki kan ina muka sa kanmu. Ai ni kin fiye mun gonakin. Saboda da ranki ya ɓaci a garin ruwa ya cinye Jigawa ko Taraba ko kuma Adamawa. Ai ba an samu matsala ruwa ya cinye gari tsiri. Yanzu dai kai ya haƙuri mu je ba daɗewa zan yi ba kawai gaisawa zan yi. To Abu, amma fa ina ga dole ni zan dan taka miki saboda ba na so ki tafi hanya wasu su dinga kalle min ke saboda duk wanda ya kalle ki wallahi wuta balbal ba zan yafi masa ba. To mu je. Ni ma ina fi jin daɗin yau. Kin san dai gabaki ɗaya yanzu garin na an sa mana ido. To abinda nake so da ke Abu, duk wanda ya zo miki da wasu zantuttuka, kin gane? To wa'iya ki iya da bakin ki. Ki san irin maganganun da zaki dinga gaya masa ko kuma ki san irin maganganun da zaki gaya musu. Ka san ni fa wallahi duk irin wa'annan munafan suka kawo min gulmani goge su nake. Sabida gaba bana son su dinga kawo mini wannan magana bana bukata. Yauwa, ki yi forget din shi in ji Bature. Kin gane ai? To ka san menene? A nan zaka tsaya ka jira ni kaga ga inuwa ne. Iskan nan tana kada ka ba za ka san ma na je na dawo. Kawai sai dai ka ga na wado na wa magana. Abu. Yanzu ba za ki tafi da ni ba a ce in tsaya a nan in dinga jiran ki. Kuma wataƙila ma ki je ki daɗe. Akwai na jiya mu a hanya ka gane mana. To amma da Allah kar ki daɗe. Ya za in je in daɗe bayan na san na barka a zaune. To haka ne amma Abu. Kafa ki dade. Kin kai idan kika dade? Billahi lazim bori zan tayar a gurin. Allah baka hakuri ka kai bori yanzu zan dawo. Na haba abu wai kawai sai ki je ki samu guri ku zauna ku ta shira ku ko ta rasuwa kai ne ke ƙara zuwa gaisuwa. wallahi
dai hira ce ta dai daɗi shi da na zauna ka yi haƙuri. Amma fa na kamar ranka ya ɓaci. To Allah ya ci zuciyarka. Shikenan ta wuce? Ai dole kin san ni duk wani abu da zaki mu. Raina fa baya ɓaci, hakan ma dai na ɗan yi miki shine saboda kada ki dinga yawan nisanta ta. Kin san yanzu sai hankali na ya tashi, hawan jini ya same ni, hawan ruwa, hawan tsoka, duka ni kaɗai. Allah ya raba ka da su. Ni ai ina tare da ke ma ni ina ga mun yi hannun riga ni da su. To Allah ya sa. To wai a tafiya zami? Mana to me za mu jira? Oh baka gaji ba ne? Mu ɗan ƙara holiday ni da ke. Baka gaji da zaman bishiyan ba. Yauwa, ka san menene? A'a. Yanzu ka banna a nan mu karasa gida ba sai ka raka ni ba. Abu. Ai da tunani na ma in kai ki har cikin gidan. In tabbatar da shiga ki cikin gidan kuma da zaman ki kalau lafiya sannan sai in dawo in tafi. Ka san na gaya maka fa a garin nan an samu ido duk motsin da ne a idan su nake. Sabida a kiyaye haka din shi sa ni ci maka ka koma daga nan ni na karasa. Gaskiya ne. Haka ne. Wannan tunanin ma da kika yayi kyau. Tunda dai duk dai na san baya wuce kina kokari ne wajen yin yiwo soyayya ta mu garkuwa ko? Yanzu kuma sai yaushe? Nan gaba idan zama ina wajen kukan nan ta kofar gidansu ta sallah. Oh, kafin gidansu alwala. Nan bayan gidansu yawale. Yawwa, kukan anan zama. Kaga gunku akwai iska dan sai ka ji ma uwa kana jin bacci. Ai kina ji lokacin da na taba zuwa binni. Kin san akwai wani guri da ake irin a bada kuɗi din nan a shiga sai ke gurin da fulawoyi da tsuntsaye da me ai ta tsirar soyayya ana da abin da aka dama. To ko can zamu je. Sai dai da kaka in Allah ya kai mu. Insha Allah idan hatsi na ya zo gida aka yi wannan aka cashi aka yi komai na kai sai mu tattara mu je irin wannan gurin mu zaman mu. Shikenan Allah ya kai mu lokacin. Na ce ba? Bari in shiga gida saboda za a iya nema na. Kaga na daɗe da fitowa. Za a yi ta nema na kamar neman kuɗi. Gaskiya. Gara in je ka aje ana tambaya na ina kika je. Bari in shikenan. Sai mun abun nan. To shikenan sai an jima. Allah ya bani abu a duk lokacin da aka ce na samu abu to insha Allah ina gani garin nan ma zan bari tare da ita can za mu tafi